Ki ciyayi kanki. Kar ki sa kanki. Kar in kuma jin haka a bakinki. Baki isa ba wallahi Allah. Wace ce kike kuma? Ki ji da gidanki. Na gaya miki ki ji da gidanki. Ba a matsani na. Wallahi cizo nake yi. Kai kuma zaka zo ka same ni. Ba a taba ni. Wallahi Allah zaka ji a cikinka. Na zo ne dan yo dan su maganganu da ku saboda in ji wa aka bawa kuɗin fansa ya je ya kai. Ciwo ba wani bane silas ne kai. Kuma su bandits din su suka ce kai musu domin shine sakataren mu. Dan kai dade. Sunan shi aka kirawo aka ce shi za a ba kuɗin ya kai. Gaskiya ranke dade akwai abin da yake damuna a cikin raina. Ne wannan yake damun ki kuma? Ni wallahi abin da kuna rabu da yamma din nan ya kasa fita min a rai. To wai ke in banda abinki? Duk wani abun da za a yi da ni na sirri ko ba a yi da ke ba? Aikin san kamar da ke aka yi a wajen. Aikin ma kin san sai na gaya miki. Me abun daga kai hankali? Na gane. Ranke daidai ya kamata kuwa mu je mu yi wacce mai jaji saboda Siras ya kira ni a waya ya ce an sauke shi. My man, Sila, aiki yayi kyau an kammala kawo nan. Wannan jakar kuɗi ne complete money yana ciki. You did a very good job. The job is well done. Ai mai gida Silan, in dai za a ringa irin wannan muna tare da kai 100 bisa 100.